Turƙa shi, ƙasar Amerika ta fusata bayan martanin da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi musu a kan yaƙar ƙasar Najeriya. Ƙasar China ta gargaɗi ƙasar Amerika a kan kawo wa ƙasar Najeriya hari. Lallai yau labaran da muke ɗauke da su labarai ne masu matuƙar muhimmanci wanda kowa ya kamata ya kasance da mu daga farko har zuwa ƙarshe domin wannan al'amari da ke shirin faruwa na yaƙi tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Amerika wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wanda a yanzu ya riga ya karaɗe shafukan sada zumunta ciki da wajensu baki ɗaya. A yanzu halin da ake ciki ƙasar Amerika ta fusata bayan wani martani da ɗaya daga cikin jagorori kuma jigo na arewacin Najeriya injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a kan ƙasar ta Amerika bayan bayyana cewa a shirye take domin ɗaukar mataki a kan ƙasar Najeriya sannan kuma sun saka ƙasar Najeriya cikin ƙasashen da aka sa wa ido bisa ga yadda ake kashe Kiristoci a kan Musulmai a cikin ƙasar ta Najeriya kamar yadda Amerikan suka bayyana cewa wannan koke ne da wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya suka kai wa ƙasar tasu sannan kuma wannan koke ba zai faɗi ƙasa banza ba domin za su ɗau mataki bisa ga yadda ake wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar Najeriya. To masu kallo da kuma sauraron mu kamar da yadda kuka ji injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai ƙasa a gwiwa ba kamar yadda aka sansa da juna jagora ya fito ya yi martani bisa ga wannan zargi da Amerika ke yi wa ƙasar Najeriya wanda har ta kai ta kawo take ganin za ta ɗau mummunan mataki akan ƙasar ta Najeriya. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ƙaryata wannan zargi da Amerika ke yi wa ƙasar Najeriya. Sannan injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya bayyana cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta ba a ƙarƙashin wata ƙasar take ba. Sannan ƙasar Amerika ba ta da hujja ko kuma wata alaƙa da za ta zo ta ɗauki mataki akan ƙasar Najeriya domin ƙasar Najeriya ba a ƙarƙashin ƙasar Amerika take ba. Sannan wannan rigima ce ta cikin gida abu ne wanda bai shafi ƙasar Amerika ba. Babu shakka waɗannan furici da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ya fusata ƙasar Amerikan domin kuwa ƙasar Amerikan a yanzu tana shirye-shiryen ɗaukan mataki na gaske tare da bincike kan laifukan da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi domin su ma su fito su ƙalubalance sa sannan kuma sun fusata ga wannan magana da ya yi. Masu kallo ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji abubuwan da za su yi matuƙar baku mamaki amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka ku daure ku fara danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku labarai masu inganci da kuma zafi-zafin su. Bayan wannan martani da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, tuni ƙasar Amerikan ta yi zazzafan martani sannan sun ayyana cewa dama injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda ya fara saka hannu a shari'a law kafin wasu daga cikin jihohin Arewa su saka wannan hannu. Shugaban ƙasar Amerika da kuma magoya bayansa da kuma masu yanke hukunci sun ayyana cewa injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu gwamnoni kuma jiguna na Arewa wajen mutum 12 da kuma wasu daga cikinsu sun riga sun saka su a cikin blacklist, ma'ana sun saka su daga cikin waɗanda ba su da wata alaƙa da ƙasar tasu, domin kuwa ko da tikiti na shiga ƙasar tasu ba za su ƙara ba su ba. Sannan wannan abu yana nufin cewa duk wani wanda yake da kadara a can ƙasar Amerikan za a yi prison ɗinta. A nan an fito da ainihin dalilin da ya saka Amerika ke shirin yaƙar Najeriya ba wai iya akan Kiristoci da ake kashewa ba. Tana da wata manufa ta daban wadda take so ta shigo Najeriya ta ƙulla alaƙa da Najeriyar ko ta sanya wa ƙasar Najeriyan ido sannan ta samu abin da take buƙata a cikin ƙasar Najeriya. Amma ƙasar Najeriya ta ƙi ta ba ta dama domin ta ƙaddamar da wannan ƙuduri da yake zuciyarta. Ta hakan ne saka ta biyo ta wannan ɓangare na cewa ƙasar Najeriya na hukunta Kiristoci sannan ana kashe su fiye da yadda ake yi wa Musulmai. Wannan ne ya saka ƙasar China ta gargaɗi ƙasar Amerika bisa ga irin zargin da take yi wa ƙasar Najeriya, inda shugaban ƙasar China ya bayyana cewa ya yi Allah wadai da wannan ƙuduri na shugaban ƙasar Amerika da ke shirin yaƙar ƙasar Najeriya ba tare da wasu dalilai masu ƙarfi ba. Dalili kuwa shine faɗan da ke faruwa a cikin ƙasar Najeriya faɗa ne na cikin gida
sannan kuma Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba a ƙarƙashin Amerika take ba. Balantana a ce idan ta yi wani hukunci, ƙasar Amerika za ta ɗaga mata ɗan yatsa ko kuma ta yanke hukunci akan hukuncin da ƙasar Najeriya ta yi. Muhimman dalilai da kuma abubuwan lura shine yadda ƙasar China ta goyi bayan ƙasar Najeriya, duk da cewa ƙasar China dama akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar Najeriya, domin duk wani abu da za ka ɗaga a ƙasar Najeriya yawanci za ka ga an sa made in China, made in China. To wannan fa shine wasu daga cikin dalilan da ya saka wasu ke ganin cewa ƙasar Amerika na ƙoƙarin tuso kanta ne cikin Najeriya, domin ƙasar Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin yawan mutane tare da kayan ma'adanai a cikinta, wanda hakan suna so su yi amfani da wannan dama ne don shigowa ƙasar Najeriya domin su kwashi abin da muke da shi ko kuma su yanke alaƙa da ƙasar China da muke da ita. Domin kuwa sanin kowa ne cewa ƙasar Amerika ba sa ga miciji da ƙasar China a tsakaninsu. Waɗannan su ne muhimman manya-manyan dalilai da ya saka mutane ke ganin cewa ƙasar Amerika na ta ƙoƙarin cewa lalle sai ta tusa kanta cikin ƙasar Najeriya domin ta ɗauki wani mataki akan cewa Kiristoci suna kai kokensu bisa ga yadda ake yi musu kisan gilla a cikin ƙasar Najeriya, wanda wannan al'amari masu bincike da dama da kuma Kiristocin sun fito sun ƙaryata wannan al'amari na cewa ana yi musu kisan gilla a ƙasar Najeriya. Domin kuwa duk wasu rigingimu da suke faruwa a cikin ƙasar ta Najeriya rigima ce ta ta'addanci, wanda abin bai shafi iya addini ba, ko a ce musulmai kaɗai ake kashewa ko Kiristoci, kan mai uwa da wabi ake, babu wani wanda ya sha, walau Kiristan walau musulmi. Amma wannan wata manaƙisa ce da ake shirin ƙulla wa ƙasar Najeriya wani zagon ƙasa, inda aka yi amfani da wannan dama ta cewar ana kashe Kiristoci a cikin ƙasar ta Najeriya, duk da cewa wannan al'amari ba a san daga ina ne gabaki ɗaya ya samu usuli ba, sai dai wasu daga cikin masu son haddasa fitina su ne wanda suke wannan ƙulla-ƙulla tare da kai kokensu ƙasar Amerika. Idan dai har ana ƙuntata musu, ai ba ƙasar Amerika ya kamata a ce sun kai koken nasu ba, kamar yadda wasu ke bayyanawa. Ƙasar Najeriya akwai shugabanni wanda za su iya ɗaukan mataki akan ƙuntata musun da ake, amma me yasa za su tsallake ƙasar tasu baki ɗaya su tafi ƙasar Amerika, sai dai don haɗa tarzoma. Sannan kuma su ma ƙasar Amerikar suna so su yi amfani da wannan dama ne domin kutso kai su shigo ƙasar Najeriya, duk da cewa ƙasar Najeriya ba ta da wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da ƙasar Amerika, amma wannan abin zai iya ba su damar da za su tutso kansu su shigo ƙasar Najeriya domin aiwatar da ƙudurin da ya daɗe a cikin zukatansu. Wannan shine babban dalili kuma maƙasudu da mutane suka rike. Duk wani wanda ke fitowa ya bayani akan abin da ya sani baya wuce ya kawo waɗannan dalilai ne ya saka ƙasar Amerika ta sanya wa ƙasar Najeriya ido domin ta shigo ƙasar Najeriya ta aiwatar da abin da take son aiwatarwa, wanda Allah subhanahu wata'ala ba zai ba ta damar yin hakan ba. Tabbas za a iya cewa ƙasar Amerika ba ta da hurumi da duk wani abu da yake faruwa a ƙasar Najeriya, domin kuwa ƙasar Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba a ƙarƙashin wata ƙasar take ba. Sannan shugabanni na ƙasar Najeriya suna da hujja da kuma ƙarfin gwiwa na faɗar duk abin da yake ransu a duk lokacin da wata ƙasar ta nemi ta ɗaga musu ɗan yatsa, domin ba a ƙarƙashin wannan ƙasa suke ba. Wannan al'amari dai ya ci gaba da faruwa, inda wasu da dama daga cikin ƙasar Najeriya hankalinsu ya tashi bisa ga yadda suka ji cewa ƙasar Amerika na ƙoƙarin kawo musu hari, duk da cewa ƙasar Amerika ba ƙaramar ƙasa ba ce a duniya baki ɗaya. Duk wata ƙasa da ƙasar Amerika ta ce tana shirin ƙoƙarin yaƙar su, to babu shakka al'ummar da ke cikin wannan ƙasa wajibi ne hankalinsu ya tashi, duk da cewa wannan karan ya sha bamban da na sauran ƙasashe, domin ko al'ummar da ke cikin ƙasar Najeriya al'umma ne waɗanda tabbas babu shakka tsoron da ke cikin ransu kaɗan ne akan rashin tsoron da ke cikin ransu, domin kamar yadda take faruwa a wasu ƙasashen, yadda al'umma ke nuna tsoronsu na gaske akan yadda Amerika ta ce za ta yaƙe su ko wata ƙasar, ba a sami irin wannan tsoro ba a cikin ƙasar Najeriya, domin kuwa ƙasar Najeriya na da ƙwarin gwiwar cewa ƙasar Amerika babu wani abu da za ta iya yi mata, musamman ma yadda yaƙin ya kasance take son yinsa akan ɓangaren addinanci, wanda ƙasar Najeriya
babu wannan ɓangaranci na addinanci a cikinta. Yaƙin da ke faruwa a cikin gida yaƙi ne wanda ya zamanto kan mai uwa da wabi, babu musulmi babu Kirista, domin su ma kansu manya-manyan ƙungiyoyin Kiristocin sun ayyana haka a matsayin matsayarsu. Masu kallo da kuma sauraron mu, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku, sannan wani irin fatan alkhairi kuke yi wa ƙasar Najeriya da fatan nasarori a duniya baki ɗaya. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku kasance da mu domin samun wasu labaran da zarar an sake su. Kar dai ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine yake ƙara ba mu ƙwarin gwiwar na kawo muku labarai da zafi-zafinsu. Mun gode da ziyararku.